duk karka yaudari kanka yalla boy idan dukiya ta sata ce karka yaudari kanka wai ka gina masallaci wai ka gina makaranta wai ka yi kaza a kawai zaman ka lafiya mayar da dukiyar inda ka ɗebo ta ya fi maka wannan gina masallaci ya fi maka wannan gina masallaci karka yadda da wai dukiya in ta zalunci ne ta sata ne wai ka gina masallaci ko makaranta a'a abin da ya fi maka alkhairi yalla boy ka mayar musu da kuɗinsu ko baka gina masallaci ba da ka kai labari ka mayar da dukiya ka mayar da dukiya idan dukiya ta sata ce in duk marayun Najeriya ka ɗauki nauyinsu da wannan dukiyar wallahi ba za ka fita ba ranar alkiyama in duk marayun Najeriya da wannan dukiyar satan ka ɗauki nauyinsu da rayuwarsu da karatunsu wallahi ba zai fidda kai ba ranar alkiyama ita dukiyar kawai me da ita zaman ka lafiya me da ita haka annabi ya ce man kanat indahu mazlamatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawma kamar kawai kamar to yau an wayi gari idan electrician ne illa man rahimallah in yazo shi ma estimate sai ya kara in kafinta ne illa man rahimallah shi ma estimate in yazo sai ya kara shi ma makanikin mota haka shi ma makanik saboda haka junanmu muke dukan junanmu wannan ya dundi wannan ya dundi wannan idan shi yana da dama ya kwashi kudin ku a office to amma ai motarsa za ta baci kuma shi ma yana bukatan a mai gini kuma yana bukatan kafintoci shi ma su mai rufin gidansa ai su ma ai za su haɗu a wajen to amma idan muka tuba muka gyara kowa ya gyara ya ji tsoron Allah ya sani wannan badakalar ba za ta bashi mafita ba ya sani dukiyar jama'a da yake tsakura ba zai taba zama mishi rufin asiri ba ya tuba ya daina to kuma kowa sai ya sha iska sai ya zauna lafiya kowa sai ya zauna lafiya daga inda muka tuba muka gyara muka yarda kowa zai yi abin da zai yi tsakaninsa da Allah ba shi da tunani ko fata na ya cuci dan uwansa ya zalunci dan uwansa za mu zauna lafiya al'ummar mu za ta zauna lafiya za mu zauna lafiya al'ummar mu za ta zauna lafiya